Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu barkanmu da warhaka. A da farko sunana Usi Adam, ina tare da Ibrahim Salis ɗan Hubbi. A da farko dalilin wannan bidiyon shine muna mai tallata muku sabon shirinmu mai fitowa nan ba da jimawa ba, mai suna Amincinsu. Haka yake, kuma domin samun wannan fim ɗin a sauwaƙe sai ka bibiye mu a channel ɗinmu mai suna Ibrahim ɗan Hubbi TV. Masoya, ina mai tallata muku wannan shiri mai suna Amincinsu. Shiri ne mai ƙayatarwa da nishaɗantarwa da faɗakarwa. Ina mai ba ku shawara da ku bibiye wannan labari, zai dinga zuwa muku a duk ranar Asabar da karfe 8 na dare. Yauwa, kuma muna buƙatan ku danna mana subscribe kuma a channel mai suna Ibrahim ɗan Hubbi, domin duk wanda ya danna subscribe muna ɗora sabon bidiyo, sabon waka, sabon fim, hatta shi Amincinsu ɗin ma direct zai ga fim ɗin ya sauka akan wayarsa sai dai je kalla. Ba akan wannan kaɗai muka tsaya ba, akwai waƙoƙi da fina-finai da dama wanda muddin kuka danna mana subscribe za ku ga duk wani abu da muka ɗora a kai. Ku yi ƙoƙari ku bibiye mu masu saurare.